kama salati ban zo ba ban safati in za ka yi wa fati Allah sa ka yi salati ummi zani sha ban zama na sha ummi zani sha ban zama na sha ya za a yi ka fita da ni faskiri mai garanti muryar ka nake wasante ka kama salati ban zo ba ban safati in za ka yi wa fati Allah sa ka yi salati ummi zani sha ban zama na sha ummi zani sha ban zama na sha ya za a yi ka fita da ni daga kunci fasikiri mai girma ummi zani sha ban zama na sha ya za a yi ki fitar da ni daga kunci sannu ummi mai girma Rabbi ya yi ummi mata baiwa ba 'yar kaɗan ba gata dai fara ce kyakkyawa ba ta tara can ba ta jiki kaɗan ummi ba ta rame kamar yani ba ummi 'yar baba sannin ke zilai halamin ce mun na zo na ganki mai girma sannu ummi mai girma ummi zani sha ban zama na sha ya za a yi ka fita da ni daga kunci fasikiri mai girma karkuce ina ta yaban bebi bai san yanayi ba har zama yaban faskiri ya ce na zo na karba na daɗe ina sauraron ka ban zumar na karba ummi kai na duba ban zamar na kurba na san zamar za ta fita ni daga kunci fasikiri mai girma ummi zani sha ban zama na sha ya za a yi ki fitar da ni daga kunci fasikiri mai girma ummi na yabe ki na yabi yan uwanki kawayenki dan suna da kirki sunanki yana da daɗi na kira ki ummi wataran na ce zulaiha muryar ki tana da daɗi mai ado na mata ga zinare na mata ummi zani sha ban zama na sha ya za a yi ka fita da ni daga kunci fasikiri mai girma ummi mai garanti muryar ki nake wasanti kai mini kyautar kaunar ka shi yasa na soka zuciya da kyawun halayya na hada na baka duka kam na baka ka wuce lissafi na balle ma in furta wa jama'a fasikiri mai girma na jiki na mata ummi kin caci in yabe ki takawa da girma sannin ki ɗiyar siraki kin fito gidan alfarma kin gaji yan uwanki ummi na yabe ki sani yar amana faskiri ni na kira ki da mai girma ummi zani sha ban zama na sha ya za a yi ka fita da ni daga kunci fasikiri